Salamu alaikum. Ya na ji shiru sai ko su hajjan bacci suke. To alhamdulillah Allah ya dawo da ni lafiya cikin jihata ta Kano. Don haka duk masu shirye-shiryen bukunkunan aure, taron suna, taron birthday, to ni Hajiya Dumbari MC na dawo cikin jihata ta Kano. Don haka ku yi mun magana. MC dina farashi mai sauki nake MC dina, kuma MC dina ko ina ne a duniya, nan Najeriya, Africa, kasashen duniya gaba ɗaya, Saudiya, America, London, China, Canada, ko ina ne in kuna bukata muku MC, zan hau jirgin je can ƙasa da kuke muku MC, kuma duk a farashi mai sauki in nishaɗantar da ku. Don haka muna yi wa mai girma gwamna na jihar Kano godiya da ya cire mana wannan lockdown din. Ni ma Hajiya Dumbari na dawo cikin jihata ta Kano, zan ci gaba da ayyukana.